tashar Arewa da na subscribe kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Labaru da ɗumi-ɗuminsu. Fitaccen mawaƙin nan na siyasa wato Dauda Kahutu Rara ya yi kyautar motoci a Kano. Mun samu wannan labari ne yayin da ya wallafa wani hoton da ya kyautar a shafin nasa da ke Instagram. Daga cikin waɗanda ya wa kyautar akwai Tijjani Asasi. Tijjani Asasi dai wani fitaccen jarumi ne daga cikin jaruman Kannywood. Jarumin ya nuna farin cikinsa matuƙa ta samun wannan kyautar da Alhaji Dauda Kahutu Rara ya yi. Haka zalika ya yi addu'a da fatan alkhairi ga Alhaji Dauda Kahutu Rara. Abokiyar tawaicinsa kuma Hajiya Jamila Umar na Gudu ita ma ta yi murna, ta yi farin ciki, ta yi tsalle ta samun wannan kyautar da ta yi daga Dauda Kahutu Rara. Jamila Umar na Gudu ta kasa ɓoye farin cikinta, tana saɓari santi da baki har inda take faɗar cewa ba ta taɓa samun kyautar mota ba a rayuwarta sai dai ta siya da kuɗinta. Cikin iyawar Allah sai ga shi Dauda Kahutu Rara ya ba ta tsaleliyar mota kyauta. Amma masu iya magana sun ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Zuwa da kai ya fi aika, gani ya kori ji, bara ku ji daga bakin Jamila Umar na Gudu. Ai ba za ta yi abin nan ba wannan ba. Ni dai tun da nake mafali ba ta wa bai mota ba. A haba. Wallahi motar da nake siya da kuɗi na nake siya. To yau gashi Allah ya sa na Kahutu masu gonar waka ya baki. Allah ya kare shi da kare. Amin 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 amin. Ƙarshen rahoton kenan, tashar Arewa/YouTube. Ku ci gaba da kasancewa